Yabon gwani ya zama tilas wajen kowa. Ayarin 'yan tawagar siyasa kenan wanda suka haɗa da Abbani rarara, shagon rarara, autar rarara, ɗan sandan rarara, hada kuma na rarara waɗanda suka haɗu suke murna. To menene ya sanya ƙananan hukumomi ruwan ya dawo? Ya sai mana 'yanci da gaugawa. Su ma ba a basu baya ba akan jaddada 'yancin da Bola Ahmed Tinubu ya sema 'yan arewa 'yan Najeriya kenan wanda suke ganin cewa kamar an basu baya ta ɓangaren siyasa, to ba haka bane ba. Bola Tinubu yana sane da ku. Wanda kuke gani a gaba bashi ne, na bayan shi kuma shine Abbani rarara, a gehen shi kuma ga shagon rarara. Sha sauraro lafiya a cikin wannan tasha ta. Jagaba alkhairi ne gidan kowa. Talakawa kar ku manta murna ta zo gare ku. Kaga ayyuka sabu gari ayi ta kai kawo. Kash. Kaga dole in bugun kirji idan nawa ya kawo. Yin murna ya zama dole ga Dauda Kahutu rarara saboda mai gidan shi kuma shugaban ƙasa tashi Dauda Kahutu rarara wato ya samu Bola Tinubu president. Gashi yau ciyamomin duk ƙasar suna murna. Chairman na ƙasar Najeriya yanzu lokacin ku. Ina jaddada muku in kun samu ku tuna da talakawa 'yan. Musuloli na ƙasar mu duk